jama muje uban tafiya, Dr. Bashir ne garkuwa. Tabbas mun ga za ka iya ciyaman jama je tafiya. Ya bayyana Igabi local government ne mana gaskiya tun jiya. Dr. Bashir bai karya ne mutane shi ya jagayya. Jama'ar local government su ce ka fito ka yi shugaban tafiya. Bashir kake mai farar aniya, kana da abin a zo a taya. Na PDP power Dr. Bashir tuni kai fa kama iya. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna kar ku saki. Local government gari na ce talakawa sun yaba haka. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Da fara ilahu kai na saka, wanda ya kage kansu da sama, ya kage Bashiru ba na kasa. Farin ba farar aniya, PDP ka kai ta sama, a ciyaman za ka kai ga sama. Kabar su muje dan sun makara, da APC ko za mu kara. Su tsola a yau suna a kwari, na ga su na wahala, na ga gidansa an sa kaya. A Igabi muna yi ma marhaba. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Jirgin canji a yau ya fito, Igabi kai kaɗai mun rike. Talakawa suna marhaban da zuwan ka gwanin mu kar mu sake. Gamzaki Dr. Bashir zaɓi na kware mu mun ka rike. Baya gutun gwila mana furci shi gaskiya ya rike. Mai halin kware na Igabi yau mu tafiyar ka muke. Jama muje a PDP bayan ka za mu tsaya. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Mai nagarta mai cikar asali dakta ne na kwarai mutuna. Yana da halin kwarai a gari an shaidar baya yin fitina. Cin hanci ko rashawa yaki ne zai da su kutuna. Zai gyara gari Festus Igabi yau kam za ta canja kala. Ciyaman za mu zaɓe shi idan mun san baya yin barna. Bashir Mukhtar Balaraba dakta na roƙo Allah ya taya. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Kamar tabbatun su yan hasada Mukhtar Bashir kar ka kula. Si zagin su si hasada in sun kare ka ta da kwala. Hasada za ta zamo maka take Dr. Bashir kar ka kula. Domin kai kana da mutane sun fi 100 a dala. Allah za ya baka ciyaman Igabi za mu daddangwala. Faran zaɓe mu zo mu jamalla dakta mai farar aniya. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Mutan birnin Yaro suna ta faɗi Mukhtar ka zo ka rika. Turon ko da hanzari suka karɓe batun suka ce ka zo ka rika. Mutan zangon aya suka ce wa Bashir dakta ka zo ka rika. Na Igabi sun ka karɓo batun ka Bashir su ce ka zo ka rika. Mutan fanshanuwar sun ce dakta Mukhtar ka zo ka rika. Na gwaraji na ji sun ce dakta Mukhtar kai za ka iya. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Na riga tukuna ji sun ka faɗi daktan Bashir kai za ka rika. Mutan sabon birni na ji suna ta faɗin kai za ka rika. Mutan Afaka Ward ma na ji suna ta faɗin kai za ka rika. Na riga sa suna faɗi Mukhtar Bashir kai za ka zo ka rika. Mutan Kerawa Ward suka ce Mukhtar Bashir kai za ka rika. Yan Kwaro Ward suna ta faɗi Mukhtar Bashir kai za ka iya. Mukhtar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karraba saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Gaisuwa ta gari ka yan fatin PDP masu kyan aniya. Honorable Aliyu Ibrahim Usono gaida sakatare. Da Honorable Danjuma dan Azumi maganda PDP. Chairman Party Igabi local government gaida dattijo.
Honorable Bello Jalo na PDP a gaishe ka. Honorable Nura Abubakar Bastiya na PDP. Mukutar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karrama saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Honorable Masa'udu Isiyaku Amana gaishe ka. Da Honorable Hussein Jalo dan majalisa gaishe ka. Har sanata Adamu Usman Mustala gaishe ka. Santar sanata Kaduna Sita Mustala gwanina ne. Sa'idu Ahmad na Abuja yau ni ne na gaishe ku. A wakar mai gida ciyaman na gobe Bashir yayi niyya. Mukutar Bashir mun karki a jiha ta Kaduna karrama saki. Local government gari na ce talakawa mun yaba da hakan. Mukutar Bashir mun karke a jiha ta Kaduna kar ku sake. Local gwamnati gabi na ce talakawa sun yaba haka. Mukutar Bashir mun karki a jiha ta